Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a sabon shiri namun IBM Tech TV. Kamar yadda kuke gani a wancan bidiyo da muka yi amfani da wannan application na PixApp, ga nan mun yi saving ɗin hotuna da dama. Kamar yadda kuke gani in muka taɓa haka, ga nan ya kawo mu cikin hotunan da muka yi saving, sai mu taɓa wannan hoton. Kamar yadda kuke gani shi wannan hoto mun yi shi ne nan a wurin da ciyayi ne, amma kun gani mun sa mishi background daga ƙarshe mun sa mai har da design. To shi wannan application yana iya taimakon ka da za ka iya yin bidiyo ka je ka ɗauko wani background can na turai ma ka sai ka sa a hotonka ba tare da wata matsala ba. Kamar shi ma wannan kuke gani ga nan ya nuna mana nan kamar shago ne a turai, ga nan sunan shagon Cafe Crypt. Gashi nan muka sa hoto, kuma kaman wani ma zai iya cewa anan ma ka ɗauka in bai sani ba. Shi ma wannan kamar yadda kuke gani shi kuma ba background muka sa ba, mun sa mai wasu 'yan design ne kawai a jikin shi kuma ya zo mana yayi kyau. Kamar yadda kuke gani shi kuma wannan anan in kun san bidiyon da ake ce ma portrait, to shi ma duk wanda ya ga wannan zai iya cewa portrait ne, kamar portrait aka yi bidiyon, aka yi hoton, aka ɗauki hoton kamar an ɗauke shi a matsayin portrait ne. Mun gode, kada ku manta da subscribing da liking da sharing.